alaƙarka da Latifa. Ai dama ni ne nace nayi ruwa nayi tsaki a cikin ta ko? Ma'aru me kake nufi? Alaƙa ta da Latifa ba kai a ciki. Alhalin kuma kai ka haɗa ta. Yi magana mana, it's like akwai abin da yake so ki faɗa. Gaskiya wannan abokin naka ba so na yake yi ba, yayi sha'awa ta yake yi. Wai saboda baki da kunya Latifa, wai mijina ke so ki aura? Ni fa ban ce komai ba. Ni ban ce ba na son bawan Allah nan ba. Ni fa yanzu ina ganin lokacin aure na yayi. Dama haka aka ce mata ta tafi aiki, miji ya zauna a gidansa ya dafa abinci. Yanzu ita saboda Allah ba za ta zauna ta dafa maka abinci ba, sai ta ɗauko wannan balagaggiya ta zo ta haɗa ka da ita a gida? Daga yanzu wasan zai soma. Ai dole ne sai na sa yaya zargi. Subhanallah. Wannan zamani muke ciki. Wannan irin maganganu ne kace jera mata, me kace so? So kace ita ta yarda da kai kenan? Yanzu da abin da ya bullo kenan mama, wai zargi na yake da abokin shi Ibrahim. Zargi kuma? Ke ko me zai faru fa kasan nan sai dai ya faru. Babu abin da zai hana an auri Ma'aruf wallahi. Ta yaya za in ga abin da nake so kuma sannan in yi haƙuri da shi? Wannan ai ba magana ba ce.